saurare a da kullum suna da Sanusi wanda yake cikin kamfanin CV Sound Studio Production Nigeria Limited. A duk kullum dai insha Allah mun dauka muku alƙawari a cikin wannan gidan YouTube namu mai albarka CV Hausa TV. Za mu ci gaba da kawo muku yadda ake koyar da waƙoƙi irin na zamani, kuma za ku ga yadda ake yin waƙa a studio, yadda ake yin kiɗa. Za ku dinga biyo mu duk ranar Asabar insha Allah. Za mu kawo muku yadda muke tsare-tsaren ayyuka a studio. Wanda yake buƙatan ya fara waƙa ma zai iya biyo mu ya gani yadda ake yi, wanda yake buƙatan kuma zai zo ya rita akan kiɗa shi ma zai biyo mu duk sati ya dangane da ake yi insha Allah. A gaban ma za ku ga mu dauke da kuma sauran mata da maza da muke gudanar da ayyukanmu. Annobar cin amana yau ta mamaye zuciyoyinmu, kaucewa fadar ma'aiki da cin zarafin alin ma'aikinmu. Program ina ma na kwamfuta ba kwana biyu har zama shirya shi. Ce ba su ɗana waga sun addabi shi. Ala. A shi da ke a sun nan bashi. Wani yawanci da lori ake. An yi aka fara da lori ya mashi ke. Ala ko? Ai da lori ke fasa sauki kyau ai. Isa so ma ai da lori ke fasa shi. Shi ne ke shiga ƙauyuka ƙananan wuri ana sawa. Wallahi bai da zama tauri a YouTube mugun matsala za su ba. Akwai Boston, sabon Boston ne na mai yanzu ne mu ɗauka cikin fim ɗin ke.